Ga tambaya dan uwa, yaya za ka ji idan na ce maka sana'a da aikin da kake yi shi ke kashe maka future ɗinka? Wannan zancen yawancin matasa ba su taba fahimta. Yaya za a yi a ce gurin neman halali na shi ke karya min future ɗina? Yaya za a yi a ce sana'ar da na dogara a kai wurin gina future na shi zai zamto abin da ya karya min future? Ina son kai nazari da ni a cikin wannan bidiyo. Dan lissafo maka wasu nau'ukan ayyuka guda uku wanda suna kashe future ɗin matasa ba tare da sun ankara ba. Idan already kana tare da wa'annan sana'a, dan uwa kana buƙatar kai quitting a halin nan. In ko yanzu kake neman sana'a, yanzu kake neman abin da zaka dafa, ka saurari wannan bidiyon gabanin ka karbi aikin da za a baka. Na tabbatar zai taimaka maka. Wasu ayyuka ne, mu saurara. Na farko, ya kamata ka fahimci cewa akwai abin da ake kira kyautan shaidan. Ka tuna lokacin nan da shaidani ya rudi annabi Adam da Hawwa. Allah ya ba su aljanna, amma sai ya ruɗe su da abin da bai taka kara ya karya ba. Wannan abin sai bar suka rasa aljannansu. Ina kiran wannan kyautar shaidan. Kyautar shaidan shine wani abin da za a baka wanda a take zai biya maka bukata, a take zaka ji shi kamar da maiko. Amma idan ba ka yi nazari ka yi zurfin tunani ba, wannan abin sai ya bar ka rasa babban future ɗinka, kamar yadda annabi Adam da Nana Hawwa suka rasa aljanna. Wannan kyautan shaidan ɗin yawancinmu ana ba mu su yau da gobe, musamman mu matasan da muka tashi muke neman aiki. Yawancinmu muna tafka kuskure wurin wani aiki muke karba. Wannan ayyukan da muke karba da muke sanya jiki a kai, idan muka karbe su za mu zo mu takura ko mu gano cewa mun yi babban kuskure, amma lokaci ya tun riga ya kure, ba mu iya komawa baya, ko ya zamto komawa bayan sai ya muna wahala, sabida komawa bayan na nuna cewa za mu rasa komai a rayuwa. Wannan shi ya sa mutane suna cikin abin da ba sa so, amma suna gan ba za su iya canzawa ba. Yanda za a yi ka kubuta daga wannan yanayin, shi ya sa nake son na yi jan hankali akan waɗannan nau'ukan ayyuka guda uku. Waɗannan ayyukan dan uwa za su sace maka wani babban abin da kake bukatan shi wurin samun ingancin rayuwa. Kuskuren da mutane ke yi gabanin su karbi wannan ayyukan shine suna mummunan tambaya. Babban tambayan da yawancin mu muke yi gabanin mu karbi wani aikin da za mu karba shine, idan na karbi wannan aikin nawa za a bani? Nawa ne albashin? Nawa ne salary ɗin? Wannan salary ɗin da an riga an fade musu salary ɗin, ba su ma neman su san wani abu koma bayan haka. Kurum tun da an ce za a ba su wannan kuɗin, su kurum an biya musu bukata. Suna sadaukar da future ɗinsu ne ba tare da sun ankara abin da ya sa aka ba su wannan kuɗin ba. In ka fahimci wannan, ka biyo ni ka ji wani irin ayyuka ne za su zamto maka kyautar shaidani a rayuwarka. Nau'in aiki na farko shine aikin da zai bar ka zauna akan hankalinka. Baya bar ka wasa kwakwalwa, baya bar ka sa jiki, baya bar ka girma a matsayinka na matashi, wanda shine babban abin da kake bukata a rayuwarka. Misalin wannan aikin da ake kira white collar job, aikin ofishi, wanda yawancinmu muna nema. Da mun fito makarantu mun samu shahadu, muna neman aikin da daga an bamu wannan aikin za mu je mu samu guri mu zauna a ofishi, mu sanya kaya masu kyau, mu kuma mu zamto muna flashing, muna baza capacity ba tare da mun samu capacity din ba, domin mu samu wasu hotuna akan Instagram da Facebook da sauransu. Aiki ne da ya bar ka yi kyau, amma baya bar ka inganta hankalinka. Za a ajiye ka a four corners a cikin office, a baka computer, a baka kujera, ka zauna babu wani abin da za ka yi, sai dai ka tafa wani abu ɗaya, kurum ka kashe lokaci. Idan wata ya kai a baka kudinka. Akwai misalin wani mutumin da na sani, mutum ne da ya karanci engineering, da ya zo ya samu aikin da suka bashi wani babban kamfani, ana bashi albashi mai kyau, aka bashi mota. Kowane lokaci a sati, wani lokacin sai a ce ya tafi site. Idan ya je site ɗin, babu abin da zai yi. Kurum zai je ne kurum ya saya, ya kalli masu yin aiki, wani minti 30 ya rubuta abin da zai rubuta, kurum ya tafi. Wannan kurum shine aikinsa. Da yayi wannan aikin wata ɗaya, wata biyu, kurum sai ya gan kamar hankalin shi na deteriorating, baya wasa kwakwalwa, baya inganta fahimtarsa. Ya gano cewa wannan aikin yana kashe masa hankali. Kurum sai ya ba su resignation letter, shi da su fofofo, ya ce ba zai yi wannan aikin ba. An ba shi albashi, an ba shi mota, amma mutum ne mai hankali. Ya gano cewa wannan aikin ba zai bari ya yi amfani da hankalinsa ba. Kuma ga babban abin da duk matashi ke bukata, wannan abin idan ka rasa shi kana cikin babban bala'i. Experience. Ka yi collecting ɗin experience wanda zai bari hankalinka ya girma. Idan ka je gurin aiki, wani abubuwa ka yi, wani irin abu ne ka yi bari ka fahimci aikin, ka inganta saninka. Idan ka rasa wannan, lalle an tun riga an baka mugun aiki, an takaita ka, babu abin da ka yi. Irin wannan aiki matashin Afirka yana so,
a bar shi dai kawai ya kashe lokaci, kurum ya yi lazy, idan lokaci ya kai shi kurum a bashi albashinsa. Wannan ya yi fitin da matashin Afirka, kada ya yi wata aiki, kada ya zub da gumi, kada ya motsa ƙwaƙwalwa, kada ya yi komai, sai dai kurum ya zaman shi ofis, idan wata ya kai a bashi albashi ya yi tafiyarsa. Dan uwa, ana kashe maka hankali ne ba tare da ka sani ba. Idan ka tashi neman aiki, ka nemi aikin da zai yi challenging ɗinka, ka nemi aikin da zai bar yau da kullum ka dinka koyon wasu abubuwa daban, ya bar ka ji kamar har wa yau kana bukatar ka koyo abu, zai baka mamaki yanda za ka fito daban daga sauran mutanen da ba sa yin wannan. Ta haka, aikin da bai bari kana wasa kwakwalwa, aiki ne da yana kashe maka hankali, kuma zai kashe maka future ɗinka. Lalle ka sa hankali da wannan aiki. Aiki na biyu, aikin da zai kashe maka zuciyarka. Ina ji kamar shekaru 3 da suka wuce, akwai wata yarinya Baturiya ce ana kiranta Lily Phillips. Ka san abin da ta yi? Ta kwana da maza 1, 2, 3 har maza 100 a rana ɗaya. A rana ɗaya ta sadu da maza 100. Wannan yarinyan wani aiki kenan ne? Ni da kai mun tabbatar da cewa wannan mummunar aiki ne. Hatta mutanen da sun fi sarance ma sun fahimci cewa wannan mummunar aiki ne. Amma ga abin da nake son na ja hankalinka dangane da abin da wannan yariyar ta yi. Gabanin ta zantar da wannan aikin, akwai mutanen da suka dauke ta kamera, akwai cameraman, akwai mutanen da suka yi mata editing videos dinta, akwai mutanen da suka yi coordinating, akwai mutanen da suka design mata scene din, akwai mutanen da suka manage abin gaba daya, akwai mutanen da suka kalli yadda kudi zai shigo ya fito. Wa'annan ta ba su kudade, mutane ne da suka yi mata aiki as employees dinta. Babban tambayar ita ce, wani irin mutum ko wani irin zuciya za ka bukaci gabanin kai ya kai irin wa'annan ayyukan? Wani irin zuciya mutum ke bukata gabanin ya iya yi aikin da zai yi creating poison ɗin da zai kashe mutane? Kuɗi nawa za a baka domin a sace zuciyarka in ya so a bar ka zamto ma'aikacin da ke lalata rayuwar mutane? Kuɗi nawa? Kuɗi nawa za a baka gabanin a bar ka zamto ma'aikacin da za a lalata rayuwar mutane? Kuɗi nawa za a baka gabanin a bar ka zamto ma'aikacin da za ka zamto kai ne kake hada bama-baman da za a kashe 'yan uwayenka da su? Kuɗi nawa za a baka gabanin a bar ka zamto ma'aikacin mutanen da suke kwace hakkin mutane a bainar jama'a? Wani irin nau'i na zuciya kake bukata gabanin ka yi irin wannan aikin? Ga jawabi, baka bukatar zuciya. Wannan shine abin da mutane suke yi. Idan mutum zai yi mugunta, yana bukatar ya yi justifying. Ta haka zai kashe zuciyarsa, in ya so sai ya ji kamar lalle yana abin da yake ya kamata. Ta haka wannan nau'i na aiki ne da ya kashe maka zuciya. Idan ka kasance kana cikin wannan aikin, kana da daman da za ka rabu da wannan aikin ka yi gaggawan barinsa. Amma idan yanzu kake neman aiki, ka sa ido da wannan ayyukan. Ba kowane kudi da yawa ne yake zamto maka alkhairi a rayuwa ba. Ga hadarin, idan ka rasa zuciyarka, za ka kai lokacin da ka sufa kana bukatar kwanciyar hankalinka. Kuma duk mutumin da ke bukatar kwanciyar hankali yana bukatar zuciyarsa. Amma matsalar, kai ka rasa zuciyarka. Ka sayar ka ba mutumin da ya baka employment, ya bar kake tucen mutane, kake kwace hakkinsu. Shekarunka da baya da ka zamto matashi kake neman aiki, ka sayar da wannan zuciyar. Yanzu ka sufa, kana bukatar zuciyarka domin ka samu peace of mind, amma ba za ka taba samu ba. Wannan nauyin hakkin mutanen da ka dauka a wannan lokacin za su addabe ka. Ba za ka taba samun bacci mai dadi ba. Ka sa hankali, wani sana'a za ka karba? Sana'a ta 3, duk sana'an da zai sai lokacinka duk gaba ɗaya. Sana'a ce wanda kana bukatar ka guje shi. Ka gan lokacinka rayuwarka. Duk wanda ya sai lokacinka ya sai rayuwarka. Kuma duk wanda ya ɓata maka lokaci ya ɓata maka rayuwarka. Idan kai matashi ne, in da ka karbi aiki, ka yi nazari ka duba. Wannan aikin lokacinka nawa zai sai? Lokacinka nawa zai karɓa? Ina wannan zance ne sabida mu matasan zamani muna auna kuɗin da muke samu ne dogaro kan lokacinmu da aka karɓa. Wannan shi yasa yawancin mutane ke cewa time is money. Lokaci kuɗi ne. Wannan kuskuren fahimta ne. Lokaci ba kuɗi ba ne. Time is not money. Time is life. Lokaci rayuwa ce. Amma kuɗi is not time. Kuɗi is value. Abin da kake da shi mai inganci, value ɗinka shi ne irin kuɗin da za ka samu. Wannan shi ya nuna cewa za ka iya inganta value ɗinka, in ya so sai ka samu kuɗi mai yawa. Amma ka ga lokaci abu ne takaitacce. A kowace rana Allah ya ba dukkaninmu awa 24. Aiki nawa za ka iya yi cikin 24 hours ya baka miliyoyin kuɗin da za ka yi enjoy rayuwarka da shi? Takaitaccen lokaci ne, baya da yawa. Ka sanya kanka ka yi aiki 24 hours a kowane rana, ba za ka ta zamtowa Bill Gates ko ka zamto wani babban hamshaki ko Dangote ba. Ba za ka taba zamtowa ba. Meye bambancin mutumin da ke sadaukar da lokacin shi wurin samun kuɗi da mutumin da ke inganta value ɗinsa wurin samun kuɗi? Mutumin da ya sadaukar da lokacinsa
abin samunsa takaitacce ne, amma mutumin da ya inganta value ɗinsa abin da zai iya samu baya da iyaka. Wannan shi yasa matasan zamani idan muna son mu samu irin rayuwar da muke so, yawancinmu mun soma ba mu da kuɗi. Mun soma ba mu da komai, asali yawancinmu background ɗinmu ma babu komai. Ta haka tabbas kana bukatar inda zaka soma. Inda zaka soma nan wani abu kake da shi da zaka sadaukar? Lokacinka. Tabbas ka iya somawa da sadaukar da lokacinka. Ka yi aiki in ya so ka samu wani abu. Amma ga inda matsalar take. Idan ka ce za ka yi aiki da lokacinka duk gaba ɗaya domin ka samu wannan kuɗin tsawon shekarun rayuwarka, lalle ka riga ka hallaka kanka. Abin da za ka yi shine kana kasa lokacin gida biyu ne. Lokaci na farko ka doki ka ba aikinka inda za ka samu abin da zai ciyar da kai in ya so ya yi fandin rayuwar da kake son ka yi zuwa gobe. Ta haka da safe idan ka tashi je gurin sana'arka, amma idan dare ya yi ka dawo gida ka zo ka inganta rayuwarka. Kada ka bari a sai lokacinka duk gaba ɗaya. Duk wanda ya yi wannan ya yi maka babbar illa. Idan ba ka hankara wannan da sauri ba, za ka ga ka kwashe lokacinka duk ka lalata shi wurin inganta rayuwar wasu a daidai lokacin da ake lalata rayuwarka. Ta haka, kada ka damu da kuɗin da za a baka. Ka damu da irin lokacinka da za a sai wanda zai bari ba za ka samu lokacin kanka ba, ba za ka samu lokacin karatunka ba, ba za ka samu lokacin mutanen da ke rayuwarka ba. Wa'annan ayyuka guda uku. Matasa, tare da cewa samun aiki a zamanin nan yana da wuya. Muna cikin Afirka, arewacin Najeriya, Zango, Ghana, ga su nan samun aikin unemployment yana sama. Wannan ya sa matasa tsabar yunwa ya bari ba a damu da wani irin aiki ake dauka ba. Kurum idan an ce an biya mu kaza kurum ba mu damu da me zai biyo baya ba. Mutumin da ke jin yunwa baya da lokacin yin tunanin nesa. Kurum a bashi abin da zai ci yanzu. Wannan shine abin da ke da ban tausayi dangane da mu matasan da yanzu muke tashi. Yana da wahala mutum na jin yunwa a ce ga haramu ya ce baya so. Abu ne mawuyacin gaske, amma ka san waɗanda suke yin fice a cikin mutane, su ne mutanen da suke iya suna cikin wannan yanayin amma ko sai su nace. Ubangiji ya ce mana, illal lazina amanu wa amilus salihat. Dukkanin mutane ire-iren muna cikin haɗari, amma sai mutanen da suka yi imani da Allah kuma suka yi aikin da ya dace. Aikin da ya dace wannan lokacin shine mutum ya sa ido ina zai samu abin da yake gina rayuwarsa da shi. Saboda idan ba ka yi hankali ba, za ka same shi a yau, gobe zai lauye maka makogoro. Za ka yi wishin da a ce ka bari, amma ba ka iyawa saboda lokaci ya kure. Ta haka waɗannan ayyuka kenan guda uku. Duk matashin da ya tashi neman sana'a da yadda zai gina rayuwarsa, ya sa ido ya guji waɗannan ayyukar. In ba haka ba zai samu kansa cikin tsakiya mai wuya. Aiki na farko, aikin da zai dauke maka hankali baya bar kai karatu. Kana ofishi ne ba abin da kake yi sai dai zaman jiran lokaci ya kare ka je gida wata a baka albashi. Aiki ne da ya kashe maka hankali baya bar ka motsa hankalinka. White collar job irin waɗannan idan kai matashi ne kana neman ingancin rayuwa. Idan ka gan shi da maka yi hagu, ka guje irin waɗannan ayyukan za su kashe maka hankali ba za su bar ka inganta rayuwarka ba. Aiki na biyu, aikin da zai baka kuɗi amma zai dauke zuciyarka. Zai bar ka zamto guilty, za ka sufa kana neman peace of mind, amma ka tun riga ka sayar da zuciyarka ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali ba a lokacin da ka sufa. Aiki ne da ya baka kuɗi amma ya lalata maka zuciya. Ka guji wannan aikin. Aiki na uku, aikin da zai sai lokacinka duk gaba daya, ta sadda baya baka windon da zaka zauna ka yi nazari a cikin rayuwarka. Ba za ka samu lokacin kanka ba, ba za ka samu lokacin mutanen da ke rayuwarka ba, ba za ka samu lokacin gina future ɗinka ba. Wa'annan ayyukar idan mutum ya tashi neman aiki a matsayin mu na matasa, dole muna buƙatar mu sa ido a kai. Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum.